yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Miyagun ayyuka sai ya deleting gaba daya, sai ya cika wurin da tunda saura shekara kila 5 ka mutu, don an ce za a dawo da kai baya akwai matsala, sai Allah ta yi saura shekara 2 ko 3 ya mutu, zaka zunubin nan a cika wajen da lada. Ana zuwa ko za a wannan lada ta fi yawa. Allah kawai ke da wannan adalci. Yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat, a canza miyagun ayyuka a cika da lada. Daga kowan babun da ya kamata yanzu wallahi kowa ya rike Allah. Abun da ke ba mu wahala wallahi rashin rike Allah. Nikan sha yawan maimaita ayan nan da Allah yake cewa rabbul mashriqi wal maghribi, sai ce la ilaha illa huwa fattakhishu wakila. Allah shine ubangijin gabas, Allah shine ubangijin yamma. In kana son kwanciyar hankali da natsuwa, Allah ya ce ka rike shi kawai. Wai me yasa Allah bai ce shine ubangijin kudu ba, bai ce shine ubangijin arewa? Sai dai kullun gabas da yamma zaka ji Allah na cewa Qur'ani, gabas yamma